Ina kuke yin izala da salafiya masu kiran kanku ahlus sunna? Ɗabi'un da kuke fakewa da sunna kuke aikatawa, ga sunan malamin ku ya zayyana. Saurara ku ji. Amma bari mu wani magana da adalci bana. Kun ga 'yan dariƙa sun fi ku tarbiyya fa, ko ahlus sunna din. Ƙarya ne na faɗa? 'Yan dariƙa sun fi ku tarbiyya. Ku ba ku da tarbiyya ko ahlus sunna. Fitsararru ya fi yawa a cikin ku. Kaɗan ne ahlus sunna mara fitsara, amma duk ahlus sunna ɗaɗɗai ne wanda ba fitsararre ba, maras kunya. In ji wa ni mai ikirarin sunna ɗin. Ahlus sunna da yawansu fitsararru ne kuma marasa kunya ne, ba su san darajar ilimi ba, ballantana su samu darajar malami. Ina fata mun fahimta. Amma wa'yancan 'yan bid'an nan da kuke kallo, su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya yana girmama malaminsa kuma ya san darajarsa, duk yadda ka samu ɗan tijjaniya yana girmama ilimi kuma ya san darajarta, ba haka ba ne? Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya da ka je ka same shi a gaban malaminsa yana kimanta shi, yana darasta shi, baya cewa komai sai malam ya ce, baya daga kai sai malam ya ce daga kanka. Ladabi da biyayya. Idan kuma sun je wajen karatun to suna kimantawa, duk babba kuma suna ɗaukarsa da kima, suna darasta shi, kuma suna jin magana, kuma suna da tsari. Wannan gaskiya ne. Ina fata mun fahimta. Yanzu inda 'yan tijjaniya ne muke karatu da su a nan wajen, na rantsi da Allah, tsarin da duk aka saka za a yi ɗaya ba za su canja ba. Yanzu kaga akwai tsarin da muke da shi na wajen zaman mu ma nan ba a canja ba. An yi? Yawa to ka gani. Shi kanshi tsarin wajen zaman karatun kansa, in 'yan tijjaniya ka je ga yadda suke zama ba. Amma anan malamin in yace ga yadda za a ina babu. Idan kana neman almajiri maras kunya wanda zai kalli idan malamin sai masa fitsara, ahlus sunna ne. Ban taba ganin wani dan bid'a ya rashin kunya wa malamin shi ba, ban taba gani bane. Amma naga wanda ba zan kirga ba a cikin ahlus sunna, fitsararru marasa kunya sai ka shiga cikin ahlus sunna. A cikin ahlus sunna ne wannan. Kowane dan banza kare sa bakin sa a wannan magana, kar wannan dan iska ya sa bakin shi a wannan magana. Gaskiya yake faɗa. Yawwa, kowane ahlus sunna ya sani fitsararre ne shi, sai kaɗan daga cikin su marasa kunya ne, sai ka shigo ahlus sunna. In ka ji mutum ya zo ya yi gaba da gaba da malaminsa, ahlus sunna ne. Me ya kuna fahimta? Yawwa, duk rashin kunya nan da kake ji duk a cikin ahlus sunna ne, fitsara nan da kake ji duk a cikin ahlus sunna ne. Me ya fahimta? Idan ka samu mutum yana naɗa kansa cewa shi malami ne kuma bai yi karatu ba, ahlus sunna ne. Ya kafa kyamara, ya ta banzan fassasari, ya ta kwaba cewa shi yoyi malami ne, sai ahlus sunna. In ka samu wanda yake gogayya da kafaɗan malaminsa, malami na malami ne, to ni ma ɗin na ruka, to sai ne ahlus sunna. An fahimta? Malami na malami ne, to ni ma yanzu malami ne, kuma sannan malami na bai isa ba, to sai ahlus sunna. Duk wannan rashin tarbiyyar a ciki yake. Kai ka ce shedan ne ubansu. Ina fata kun fahimta. Yawwa, kaga mutum yana kallon manya ma baya girmama su, to ahlus sunna ne. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana alfahari da littattafai bai san su ba, kuma ko bai je ladabi gaban malaman ya koya ba, ahlus sunna ne. At-ta'allum, ikrarin malanta, ahlus sunna ne, kuma jahili ne. A cikin ahlus sunna ne da ga mutum yana wani canja magana, yana wani irin motsi, yana magana sai ka ce irin shi ya riga ya rika din nan a ilimi,
kaji yana magana yana izza, ya isa ya cika, sai ahlus sunna. Wayannan ɗabi'u da malamin nan ya zayyana sun dace da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan masu aikata wayannan ɗabi'u sun cancanci su kira kansu da ahlus sunna ko kuma sun cancanci a kira su da ahlus sunna? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasanu.